أعوذ بالله السميع العليم ومن الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على نبي الكريم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا وسيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. amma ba assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Yan uwa masu kallon da sauraron ma wannan gida muna karewa ku fatan alkhairi da ƙara kasancewar ma wannan gida. Insha Allah yau abin da muka zo da shi zamu yi bayani akan abin da ya shafi ranar Arfa. Kamar yadda a farkon watan Zulhijja da ya shiga, insha Allah mun yi bayanin falalar wannan kwanaki 10 da suke cikin wannan rana na wata na Zulhijja, wanda suna cikin ranakun da Allah subhanahu wataala ya rantsuwa da su, kuma ranaku ne masu daraja a shekara. Insha Allah za mu yi bayanin ranar Arfa. Ranar Arfa rana ce nan wacce take rana ce mai falala sosai, wacce take zuwa a shekara sau ɗaya. A kowane shekara tana zuwa a watan Zulhijja 9 ga wata. To insha Allah wannan Arfan ta bana, wannan shekara da muke ciki 1443, wanda ta yi daidai da shekara ta 2022 shekarar miladiya. Insha Allah wannan Arfar ta bambanta da kowace Arfa, saboda Arfa ce nan wacce take ta dace da rana mai matuƙar muhimmanci, ranar Juma'a. Saboda wannan rana wannan Arfa da take ta wannan shekara, malamai suna kyauta zaton cewa ba za ta taɓa maimaituwa ba sai bayan shekara 7. Saboda mutum idan zai tsaya lissafa ya gani cewa babu wata Arfa za ta ƙara kasancewa sai an yi shekara 7. Saboda haka sai mai tsananin rabo bayan Allah sun yi ƙoƙarin yin addu'a domin su ga irin wannan rana, Allah bai ba su ikon ganin ta ba. So amma yanzu Allah subhanahu wataala ya kaddara mu da muka riske su, insha Allah sai mai ƙoƙarin addu'a tun daga daren wannan rana har zuwa wayewar gobe Juma'an Allah ya kai mu. Duka ranaku ne da rana ce wacce ake son a yi ayyukan alkhairi sosai, kuma ana yin azumi a wannan rana ta Arfa. Wannan azumi na ranar Arfa wanda bai samu halin yi tun daga farko ba har zuwa gobe, to zai yi ƙoƙarin yin wannan azumi na Arfa, saboda azumi ne wanda yana kankare zunubai na shekarar da ta da ta wuce da kuma shekarar take a gaba, ma'ana shekaru 2 kowane adam zai kasance da samun waɗannan lada. Kuma shi wannan azumi yana da matuƙar muhimmanci ga 'yan uwa a yi ƙoƙarin a yi sa domin ko samun waɗannan ladan da sauransu. Sannan akwai addu'a mafi alkhairi wacce ake son mutum ya yawaita yin ta a ranar Arfa, saboda hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa mana cewa mafi alkhairin addu'a ita ce addu'ar ranar Arfa, kuma mafi alkhairin abin da na faɗa ni da annabawan da suka gabace ni kafin ni, wato shine la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Wanda ce nan addu'ar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake ranar Arfa da kuma wanda suka gabace shi, la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Saboda ana son a yawaita yin wannan addu'a, tana da matuƙar muhimmanci sosai. Fassarar addu'ar ta ce babu abin bauta da gaskiya sai Allah, kuma shi kaɗai yake, ba shi da abokin tarayya ko mulki, kuma na sani kuma godiya ma nashi ne, kuma shi mai iko ne a dukkan dukkan komai. Saboda haka sai a ƙoƙarin a riƙe wannan addu'a, dinga yin ta yadda ya dace saboda matuƙar samun ranar. Wannan rana ta Arfa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce babu wata rana da Allah subhanahu wataala yake yanta bayi kamar ranar Arfa. Zai kusanto su sannan yayi alfahari da su ga mala'iku, sai ya ce me waɗannan mutanen suke yi, sai a samu amsa daga manyan bayan Allah daga mala'iku, sai duk suna neman gafara ne da sauran bayanai abin da su shafi na ɗauka insha Allah. Saboda haka sai a yi ƙoƙari dan Allah a azumci wannan rana, kuma a yi addu'a sosai, a yi ƙoƙari a yi addu'a sosai saboda falalar wannan rana ta Arfa. Insha Allah za a samu dacewa, kuma a yi addu'a sosai, a yi nemi gafara gun Allah subhanahu wataala, a nemi buƙatu gun Allah subhanahu wataala na alkhairi. Insha Allah Allah subhanahu wataala zai biya buƙatu na dukkan buƙatun da ake nema na alkhairi insha Allah. Sannan akwai muhimman abubuwa da wannan rana ta zo da su masu muhimmanci ta wannan shekara, ma'ana wannan Arfa ta wannan shekara, waɗanda ya kamata a kalle sosai kuma a yi bayanin su. Akwai haɗuwar ranaku biyu, ma'ana mafiya daraja a waje guda. Ranar Arfa ce mafificiyar rana a shekara, Juma'a kuma mafificiyar rana cikin kwanakin mako. To saboda haka wannan shi ma abu ne mai matuƙar muhimmanci wanda ya kamata 'yan uwa dole a kalle sa, kuma jinjina mana rana sosai, a yi abubuwan alkhairi sosai. Sannan abu na biyu shine cikin ranar Juma'a ne ake samun wani lokaci da ake da tabbacin in kai addu'a a cikinsa
Allah subhanahu wataala zai amsa maka addu'arka. Wannan lokacin shine bayan sallar la'asar na ranar Juma'a. To kaga ya dace da ranar Arfa, sai a yi kokari a yi addu'a. A daidai wannan lokacin ne kuma waɗanda ke filin Arfa ran Juma'ar ke yin da fifi, kowa ya ta karkare yi kokari wajen yin addu'a, yana addu'a Allah subhanahu wataala biya masa bukatunsa da kuma neman gafara gurin Allah subhanahu wataala. Sannan a irin wannan rana ta Juma'a ne Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi tasa tsayuwar a Arfa lokacin hajjinsa na ban kwana. Saboda haka wannan rana irin ta ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi hajjin ban kwana a wannan rana. Sannan abu na gaba shine a daidai wannan ranar ce musulmai a faɗin duniya ke taruwa a masallatan Juma'a don sauraron hudubobi Juma'a da addu'o'i a garuruwansu, kamar yadda mahajjata daga faɗin duniya ke taruwa guri guda a filin Arfa don sauraron hudubar Arfa da yin addu'o'i. Wanda irin wannan dacewa baya faruwa sai in an sami dacewar Arfa ranar Juma'a. Ranar Juma'a ranar biki ce ga waɗanda suke filin Arfa. Wannan ne ma yasa aka ce ba za su yi azumi a ranar ba, kamar yadda ranar Juma'a ranar biki ce a kowane mako ga mazauna gida. A irin wannan ranar ce Allah ya cika musulmi ni'imar da ya yi musu ta addini da kuma bayanin kammaluwar hukunce-hukuncen shari'a. Saboda haka a daidai wannan rana ne na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya huɗuba ta karke har ya kawo aya wacce take ta yi nunin cewa yau addinin ku ya cika da sauran bayanai. Allah ya ambaci wannan baiwar da ni'ima a cikin Alƙur'ani mai girma, shine kamar abin da muka bayani. Sannan taron Arfa shine gangamin musulmi mafi girma a duniya. A irin wannan ranar ce za a gangamin tashin alkiyama, kamar yadda ya zo a hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan taron tunatarwa ne ga mai hankali kan taron alkiyama. Sannan Allah subhanahu wataala Allah ya tusa da dasa musulmi masu yi masa biyayya ganin girma, daraja da alfarmar ranar Juma'a da darenta, abin da ya kai mutane na tsoron yin aikin sabo a wannan lokacin. Wannan kuwa abu ne nan da zukatan mutane ke girmamawa. Abu na gaba shine ashe yayin da ranar ta dace da ranar Arfa, sai abin ya ƙara kambama, ya ƙara girma, ya haɓaka, ya kuma ƙara girma a zukatan masu imani. A ranar Arfa ce Allah subhanahu wataala ke ƙara saukowa ya kusanto zuwa ga bayinsa, sannan ya yi tinƙaho da su wa mala'iku, saboda yadda kowa ya yi butu-butu don neman yardarsa. Shi kuma Allah subhanahu wataala ya nemi mai neman gafara ya gafarta masa, mai neman rahama ya yi masa rahama, mai bukatu kuma ya biya masa. In kuwa hakan ya dace da ranar Juma'a, sai abin ya ƙara tumbatsa, ya girmama, ya ƙara samun kusantuwar lokutan tun asali gurin karɓa. Wannan shine insha Allah bayanai akan falaloli da kuma dacewa da wannan rana ta Arfa ta wannan shekara ta 1443, wato daidai da 2022 kenan. Muna addu'a Allah subhanahu wataala ya sa muna cikin bayin da za a yanta a cikin wannan shekara, kuma wannan rana ta zama mai alkhairi a tare da mu, kuma Allah ya hore mana mu samu falala wannan rana. Allah ka yafe mana zunubanmu. Yan uwa wanda za a yi ƙwarin yin azumi da sauran addu'o'i da wanda suke Saudiya, a yi ƙoƙari a taya mu da addu'a sosai, kuma muna roƙon Allah subhanahu wataala ya gafarta mana dukkan zunubanmu. Insha Allah yan uwa a saka mu cikin addu'a domin neman gafara gurin Allah subhanahu wataala, ya kuma muna roƙon Allah subhanahu wataala ya biya mana buƙatunmu na alkhairi. Wannan shine nan bayani a bisa abin da ya shafi wannan ranar Arfa da yarda Ubangiji. Abin da muka yi daidai muna roƙon Allah subhanahu wataala ya ba mu ladansa, wanda muka yi kuskure kuma muna roƙon Allah subhanahu wataala ya gafarta mana. Inda yan uwa ka fahimci mun yi kuskure, ya ƙoƙarin a sanar da mu domin mu yi ƙoƙarin mu gyara, domin har kullum adam ajizi ne. Har kullum almajirin ku Musa Almusawi nake muku bayani a wannan gida a abin da ya shafi sarrika da sauran abubuwa masu falala na wannan na kowane lokaci na shekara da sauransu. Dukkan abin da yake mai matuƙar muhimmanci ne, zai sa yan uwa su samu hanyar dacewa da tuba. Muna ƙoƙarin mu sanar da shi domin samun biyan buƙatu na alkhairi. Insha Allah za ku iya samu na wannan baya domin neman ƙarin bayani, ku kira ko ku yi magana ta WhatsApp a 09169020915 insha Allah. Har kullum almajirin ku Musa Almusawi nake muku bayani a wannan gida. Abin da muke daidai Allah ya ba mu ladan sa, wanda muke kuskure Allah shi gafarta mana. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayka. Allahumma amin. Masha Allah.